Manga Productions. Da ne da ba uwa bai da uba, so silar zuwan kowa ya zama silar zuwa na da naki, ba zan yi so da wasa ba. So ne ake wata ke da damusa, mai manta mai bashi, ko za ka bashi komai a rayuwa sai ya ci alwashi. So in ya juya baya gare ka, zafinsa ya fi garwashi, kaifinsa ya fi mare, za ka tsininsa ya wuce mashi. Cin naka na kirawo so bai kyala dan gida ba, koko bakin kumurci saransa baya duba. So ai kala-kala ne, launinsa za ku duba. So ba shi da garkuwa, ko jarumi fagen soyayya na san yana ruwa. Sarki da rawaninsa zai zo gunso da gaisuwa, har malami akan soyayya zai tsara rayuwa. Ga mai kuɗi da tarin mulki ya shiga damuwa, kowa yana buƙatar so inda yana da rayuwa. So zan kira da sarki mai mulkin duka duniya, shi so abin yabo ne, fada ta shi muke zuwa. Fadarsa ya fi fadar kowa kyawu da haɗuwa. So ba ya kyala kowa, mai hankali da wawa, mai sa kayin adawa, ko ka surfa dawa. So bai kama da kowa, launinsa ke kaɗawa, shi ne silataniyar da ke da kai, so mana komai.